zuciyar ki nake yau a tarba. Mai zama in ana mai maɗi ba da kai ba. Baki so ki faɗa wasu na ta faɗin ka na je na koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta yau ne ba ta da duba. Makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mun daɗi. Baki zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mani daɗi. Idan na ce mai so amana ta zuci da kaina. Da ni da ke so nan mu zauna don mun dace da juna. Lafaze na so kauna da amana cikin ruhi na jikina. Yake zo mu zauna ke ji mai sona don na ji daɗi. Baki zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mani daɗi. Kafin na aminta da kai ina da tsari wanda nake so. Mai hankali da kima bisa kwalliya ni fa nake so. Marko da addini ga tarbiyya ni kaga ina so. Rayuwa da masoyi a duniya shi ke sa ruhi daɗi. Baki zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mani daɗi. Ya ga saraki yar mulki mijini na sarauta duba. Duk abin da kike so kin samu tare da nake dan dudduba. Gazare da abawa a warware kake ce na miki zamba. So me san ki mijini na sarauta ni da ke miji daɗi. Baki zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mani daɗi. Jinin sarauta, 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 jinin sarauta. Baki zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mani daɗi. Da na aminta da kai mai so na zo mu zauna tare. Ka san na da san ɗan kwali sa mai kamshi na turare. Ta makar a mafarki wata ran za ka ga mun zamto amare. Na yarda kana so na ɗan lele na zo nan mu ji daɗi. Mai zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mani daɗi. Yau ko amai kika yo kan titi in na gani zan lashe. Lallai na yarda kana so na tunda har amai za ka lashe. Digirin girmamawa na amso shi a jami'ar so ta ƙarshe. Babban dace ne auren ɗiyar sarki mai jin daɗi. Baki zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mani daɗi. Sallu alaihi wa sallim na yi salatin manzon Allah. Wa alaihi wa sahabul bait man sako su dukka jumla. Dace da masoyi nasara ce Allahu ka kare matsala. Ni da yar sarki mai jinin sarauta gashi muna jin daɗi. Baki zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya. Ni ku yar sarki mai jinin sarauta ni na yaba ka da duba. Ta makar a mafarki sai ga
je na koma baya. Ni ko yar sarki mai jinin sarauta yau ne ba ta da duba. Da makar a mafarki sai ga kuma soyayya tana mun daɗi. Bari zo ki faɗa wasu na ta faɗin karka zo ka koma baya.